kokawa. Komai daɗi da wuya ta sa mutum ruɗewa, ba a kama gaskiya hakan ba zai ɗaure ba. Ba sai na ja nisa ba akai na kunga misalai, yadda na afka mata so na kasa samun dalilai. Zuciyarta na ƙaunata hakan ga babu ma'aunai, mai yasa ne za a raba mu wallahi ban gane ba. Ba ɓarawo ne ni ba, ba mai danna haki ba, kuma ba ɗan iska ba, ba mai neman gaba. Ba mayaudari ne ba, ba mai son zagi ba, kuma ni musulmi ne ba mai yin shirka ba. Ni abinda na fuskanta gare mu soyayya ce, kuma in kuka so ku raba mu hakan gayi matsala ce. Zan tafi zan yi addu'a Allah ya samu madace, in dai matata ce to ba za ku raba ba. arewaloaded.com. Mai sona ki yi haƙuri wallahi ina son ki, zan tafi na wani lokaci tokar da ki mini baki. Komai nisan jifa kasan ganai burin ki, rubutun dutse ɗan adam ba zai goge ba. Shi ku aure in anyo hakan nufin Allah ne, maganar ciki sai kurma kamar rubutun zane. Ai aboki na wata kun sani fa tauraro ne, ni ba zan yo ja in ja da kaddaran Allah ba. Zan jiraye lokaci ido ba za ya rufe ba, in kin dawo a gare ni wallahi sai na karba. In ku Allah ya canza ni da ke ku karki zamba, ni ba zan so cutar da ke bakin ji ya yar baba. Yau da gobe labari magana ɗaya duniya, in an cuce ka anan ilahu shi zai sa kaiya. Dole ku yi bambanci bangare na so ko ƙaunayya, gashi nan ɓoye a zuciya ido ba za ya gane ba. arewaloaded.com.